dokin nasara DJ Sas Taraba mu juma tare muna tare DJ Dan Juma. Tare muna tare DJ Sas Taraba dokin nasara. DJ Dan Juma on the mix. Wannan sauti yana zuwa muku daga DJ Sas. DJ Dan Juma on the mix.
dokin nasara DJ Sas Taraba. Mu juma tare muna tare DJ Dan Juma. Sidi Bashir mai samari, Sidi Bashir mai samari, baban mu Bashir na mai samari. DJ Sas kirbum bum sauti. Ci gaba da kasancewa tare da naku DJ Dan Juma mai zafafan sauti. Ba a sani bare ana shi, bai jin gulma bare a zuga shi, ya buwa ya cikin mulki shi, ba ya bacci bare ya tashi, ga karau kake ban zuga shi, sirrin da ka boye a bai samari. Rabu salati hada da yadda, ka kai shurafa kutadda, jirin karamuci masu tsada, buransu ne kaɗai ya yi huda. Ni dai na fada ku shaida ta ƙaunar ku, sani kabari. Rabu salatin hasa waliyai, tafiyar bami a baibai, shehu ta da mai rijalai, bara da sauku rai, silitama rasa da safai, wanda gabansa ba sa ko tari. Wayo umma wayo nana, wani abu ne ke damuna, a gaban ki na zo na tsuguna, dan na yarwa a gane jikina, a bulbutu ne ta ita, da murtadan cikin raban da gari. Sallama a gare ka na gaske, shakirari mai yi shake, bijimi mai sa a yi tuke, guda jiran duka sai daidake, ka kawali ka basara ke a gidan annabi ka wuce zari. DJ Dan Juma on the mix. Mazaje ina mazanne, ba su nan sun zamo tukwane, zahiri ya ɗarar wazane, kai daban ne cikin mutane, kai na yarowa baɗini ne, masu ganin sun ga mai samari. Wani sirri ne na hanga, duk da yana canza riga, ya zo Ahmad kar da buwaiga, ya dawo bara Ahmad suga, gashi mai yarwa babu yanga, mai kare ya zo ga matori. Farin ciki mai sa kai tsalle, a wajen Fatima kai ɗan lele, duk balalara an kulle, sai ka buɗe za su lale, mu da ku mun kan makale, tun da safe ake kama fari. Ya nutsuwar hankalin sharifai, mai kyautar sanuwa a tufai, su zo gare ka su tara kwafai, uban alara mai cire hijabai, jirgi mai manyan fuka-fukai, samu fasinjar ka fari. Dokin nasara DJ Sas Taraba. Haba Allah yana faɗin ka, haba annabu yana daga ka, ainihin ka ya koyar zubarka, batinin ka ya koyar saninka, ka zamsu fara da rajin hakika, ina faɗe ka za a kai numari. Aliya dai na da yanzu, tanadin hanjima da ɗazu, shale man maza su gwabzu, isi kawai ta ya kamar su, al'ajabi kake ko a gidansu, can wuya ake cewa kwari. Ya mayar baka ginawa, mai baba jawe habawa, mai sharuwa haidara furewa, abu ahad in ya sa haɗewa, ka cinye ƙasar bandiyawa, dole a ji ka koko mukori. Rabille na Jos da Gombe, ɗan a mutum kashi ne. DJ Sas Taraba. A gida ko a waje imani na da kai ya daɗu, ko a
DJ Danjuma mai zafafan sauti. DJ Sas Ya mai dan da ka sashe ta rauni na sassaya tsaya da ma ikon gane aka jariri in ka so sai tafiya domin na buɗe sabon shafi a ɗora mini in biya in tuna wajiya in tabbatar da yau gobe ta san da shi na da su ko a gida ko a waje imani na da kayyana du ya masanin buga wannan fashi na da kisa kan dai daga ki salati mai bayyana kauna kun sa'al madani salatin salabin jama'antin Allah ya ce ai kamini faɗa daga shi ajini da shi daga ruhin fa'idul fardu masu abin da su aka gane hanya gobe na muje shakti da na alƙibla ta ne ai ciki da waje sai haƙuri da gabara hamayatin karo shirka ya baje ko a faɗa ko a yi shiru lamarinka ga wasu ka cika dokin nasara DJ Sas Taraba. Mu juma tare muna tare DJ Danjuma. da salamun na ke duka kaina gaban mama uwar daga masu rawani sun kwance jikin suna kyarma da amana aliyu fito yi jininki ka san kiɗin dama domin da ke na da duk wani tazara har da masu gudu DJ Danjuma on the mix. DJ Sas kirbum bum Salamu alaika ya sharaɗin annabta. Salamu alaika sanadin rai da fitarta. Salamu alaika mai hana rabu fusata. Ƙofar Allah saduwa da shi ta cikin ka. Ya ce ma'adu ko a gida ko a waje imani na da kayyana du. Ya kan zilan bari ya ta hafun ba zatar masana lissafi a kauda shi ashirinka sa kurma magana kudirar Allah kake ikon kamuradi bayi adina shi ne ya kira wata a take tsage kuma ya haɗu take sai ya the best DJ from NYK DJ dan tajil isi izan ramu da kai ne kowa ya kula bai saurari mai maka danganci ne kansa sai fulla takawa da kyawa Allah bayan ka kai ta canza kala a fito a daban da ka bayyana dole yan maza su Kuna tare da DJ Sas daga garin Mayoka. da kadararo bangiji lambar shakiran bayi wasa adaikum ban san baba ummi na ilaikum duka abin da na mallaka na baka din kan yadda du ko a gida ko a waje imani na da kai yadda du a shaidai kai ka tabbata fardu da ya za a gane ka nuna mana Allah shi ko yana ta nuna ka ashe kai ne asalin tauhidi ku gaya wa masu kan jaka ko mursalai sai dai su kai mu baya a kafin su da Ni ne naku wato DJ Sas mai baku zafafan sauti. Ku ci gaba da subscribing na YouTube channel nawa wato DJ Sas Taraba. girman sa cikin wayar Allah ne daya za a raba duk motsin sa motsin kudura ne gabanin da bai da gaba kai bayi man kalle da wannan
gaba da kasancewa tare da naku DJ Danjuma. DJ Sass wani abu ne yake fuskar ruhina kai fana fa masu in na so fare shi sai na ga ana tace mun kai ka nutsu ga sama ga kasa sun jure a guri dai saduwa ta kasu Allah ya shiga annabi ya shiga Allah yau fa an dokin nasara DJ Sass Taraba. Ci gaba da kasancewa tare da naku DJ Danjuma mai zafafan sauti. ya abun ambata saman ka da yi gaban ɗaukaka ma'aiki ya abun ambata saman ka da yi gaban Dokin nasara DJ Sass Taraba. Ci gaba da kasancewa tare da naku DJ Danjuma mai zafafan sauti. mai buwayar isa sakin da ya gagare wasanni wanda da su ko an jima irin na mutum ko aljani kullum a kullum kake sha'anin ka bai bukatar ci sai dai a bar wa farkon faɗi wanda cikinsa kake ta zabi da suluki Allahu sunanka ne kafirin lisan fitakenka ne roƙo nake salati kai waɗayan da motsinka ne balaraban saudiya a rati garin su birninka ne sa'ali sahabbai tana na batulu amarya ga sadauki DJ Sass Taraba ba ƙarya. Na ce da kai ake yi kuma da kai za yi. Allah ya biya. Bani wata auliya ka tafi loli cikin gaba Tijjana abula ba su kuɗi bulin makatu mu sarkin mu ba Da shehu barkon rufa gari jali dole ne kun gaba Shehu barhama in ya sulaki sasarin kauni ne sa doki Daga ce ni na yi kasu da kai ga inda raro gwanin yin rabo Dan Ali jarumi ka bayyana babu sauran dabo Abul fatuwa hajji mai share hawaye daga ya zubo Ahmadin yarwa ka bi kadin mu dan ƙaunar ma'aiki DJ Sass Taraba ba ƙarya. Na ce da kai ake yi kuma da kai za yi. Allah ya biya. Salama ala akiri Salama ala awwali Salama ala batini Salama ala akmali Salama ala zahiri Salama ala wajhi Amsa ka ce in shigo bakurai shekun mabashimi na balki ya abin ambata saman ka da yi gaban ɗaukaka ma'aida galibin magalubi sautin da ya cinciye da sautuka bircin kaɗai lawuke saurara kafalin dajina sautin da ya motsa zatin allahuran da ba mai ɗaka a raju mai jinjina kawan zancen da ya mana sutura ba mu da baki Ci gaba da kasancewa tare da naku DJ Danjuma mai zafafan sauti. sannu barkon kisa a ɗan fara da kai a zan kokarin makurar iyakar asirin ala bayyanan duka alam kadar ta haɗuwar mu ko ban faɗa ba ma na yi abin yana ta cina a raina yaushe zan gankari a ma'aiki
riga su kiran Allah dole ka ga haske. sarkin badar ka ci tabu ka kasa haidar ya yi farin jinin kafurai da sun kai gardama dai karshe ka sai san mu'amalan kamalin da sai da suka gani an tambula mai isa ya annaba garkuwa sirre kajin ka fushira ne ta ba ta aishi ga uku ne wala iku dan aikinsa ne kamar salai da mamunsa ne kai ka dawo mun su sallah ashe da an ambata kisa kai za a kalla DJ Sass ra bum bum re sauti. Ka riga su kiran Allah dole ka ga haske. babu can babu ni ba an jima bare zamani kowa ya rasa matsuguni kai ne dai kai magani na kabarta garkuwa kai ne din dai kadai inuwa daga Allah Ci gaba da kasancewa tare da naku DJ Danjuma mai zafafan sauti. sha'aninka ya wuce hankali yake gira da kyan tozali masoyi na a tun azali kira ni dan sai dina kan wani kaso ne ko kaya ba zan hada ba ƙarshen sutura ka bayyana ido na ya kalla Ci gaba da kasancewa tare da naku DJ Danjuma mai zafafan sauti. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, Maulana. La ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, Maulana.
ka riga su kiran Allah dole ka ga haske. abin sarauna na yanayin da ya gama ko'ina madadin da duk ya amfana bango da komai ya dingina wallahi ka gama ruhina. A kira ni komai ma aka so in dai a kankane ba kwarso ka wanke ruhi ma soso kaunar sa ake warwaso kai mai ka samu dangina. Ya Allah ne karshen karshe ya cancanta tunanai bari ya ci na tuna sha ambato kuma mara yin firga sutura halitta har riga karshen tuni karshen anga kadara da rafi ya tattona. Ci gaba da kasancewa tare da naku DJ Danjuma mai zafafan sauti. Zancen Allah ne, kallonsa kallon Allah ne, tafiyarsa tafiyar Allah ne, kaga kai mai iko ne, motsin ku tare cikin juna. DJ Sas Taraba ba gariya na ce da kai ake yi kuma da kai za yi. Allah ya biya, Allah ya sa albarka. DJ Sas Taraba na ce baiwa daga Allah ne, shi ya yi ka shi ya baka. Kuna tare da DJ Sas daga garin Mayoka. Dokin nasara DJ Sas Taraba. Abin gine ya yi zance, da motsin sake ce a takaice, ka toshe kunnuwa ko ka kurmance. Na'ima Fatima ya tankare suka zan mutu, ni wa duniya babba. Batula Fatima Zara Wazima, ya Mustapha. Wajen da san ba ta haina, ita ta sawa mata bahula, suka daina yamuwar sallah. Kuji isarta, rabbi ne ya bada aurenta, ummul shurafa. Alhamdulillah anan zan takaita ummul husaini ki cikan bukata garin ne na kime ta dada ki da gani nan garin bambin ki fadila inda yi na kwafa batula fatima zara wazima ya mustafa tafiyayyen halittarka ali samu masoyanka sa ahmad dungu al'ummar masoya ne abin mustafa. Dokin nasara DJ Sas Taraba. Juma tare muna tare DJ Danjuma. Ya abin ambata saman ka da yi gaban ga ma'aiki. Ya abin ambata saman ka da yi gaban aiki. Ya abin ambata saman ka da yi gaban Bum bum sauti.